ka tuna wani labari da Allah ya bada shi so ɗaya a ƙur'ani bai sake maimaita shi ba. Yana bada labarin wata mata wadda take yin kaɗi, kallati naqadat ghazlaha wala takulu kallati naqadat ghazlaha ba'da quwwatin ankathaha min ba'di quwwatin ankathaha. Yanzu wannan ba sahabin da ya san me ake nufi, ba wanda ya san me ake nufi, sai ga annabi ya zo da misali. Su sun san wannan wata mahaukaciya ce, sai ta gama yin kaɗi tsaf, sai ta gama yin kaɗi yayi tsaf, me rage a kai kasuwa, sai ta zo kuma sai ta warware, sai kuma ta zubar, sai kuma ta sake wahala ta je ta sake. Sai kafirai suka siffanta annabi da wannan mahaukaciyar da shi da mabiyan shi cewa duk abin da suke aikin banza ne, kamar wance ce. Sai Qur'ani ya sauka sai ba da amsa. Ok, kai Abubakar, kai wani kun yi wa annabi wannan zagin? Ba ku yi ba. To kuma wannan raddin ya yi musu zafi. To amma ku muminai ba da ku ake ba ku sanya, sai ku ja baki ku shiru. Sai a zo a ce ya za a siffanta mu da kaza, ya za a siffanta mu da kaza. So ina son ku rinka natsuwa jama'a. Yanzu kun ga wannan karatun da muke yi, yanzu din nan an so ya hau kan intanet, ana yin shi yanzu, kawai za a iya jona shi, an jima kaɗan zai iya hawa intanet, zai tafi duniya. Ina zaune sai ga wannan yayo min text daga Australia, wannan yayo min message daga America, wannan daga North kaza, wannan daga kaza, ya gani. To yanzu haka itiradin da zai kawo, mai yiwa tambayar da zai kawo, shubuhar da za ta zo kan kwakwalwar shi, in na zo karatu na gaba sai ba da amsarta. Sai zama kai sai kasa fahimtar me wannan. Da'awar alamiya ce, it is an international da'awa. Allah ya sa kuna fahimta jama'a. To wannan dai na dan tsaya ne muku ainihin magana dangane da waɗannan al'amuran, Allah kuma ya sa mu fahimta. Na fata an gane. Sai ke cewa huwa bi sababil aqsiyatil fasida, duk wani wanda al-aqisatil fasida, duk wani wanda kaga ya bata ne sakamakon munanan kiyasi. Nahwa allati yusawwi fiha bayna ash-shay'aini lishtirakihima fi ba'd al-umur. Kun ji ko? Kamar mutum ya daidaita abubuwa biyu ya daidaita su saboda suna da tarayya a wasu abubuwan. Ku ji yan dariƙa za ku ji suna cewa da annabi Muhammadu da Papa Roma duk ɗaya ne, wai dan a ce wai suna da wani ilimi ne na baɗini, wai suna da wani ilimi ne wanda in ka ji maganar su ba za ka iya fahimta ba sai sun fassara ma, sai ka ce da annabi da Papa Roma, sai ce kwarai duk ɗaya ne. Kai shiru sai ce annabi mutum ne, yana da hannu biyu, yana da kafa biyu, Papa Roma ma haka. To kaga mummunan kiyasi shi ya kai shi zuwa game kwatanta annabi da cewa duk ɗaya ne. Kaga saboda wata tarayya da suke da ita ta kirar halittar jiki, to kaga wannan mummunan kiyasi ne. Yanzu ko limamin ku aka kwatanta shi da Papa Roma, an yi ladabi a wajen kiyasi? To fa ma baluka bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka sai malam yake cewa ma anna bainahuma min al-farq, malam yace tare da cewa sai ka samu waɗannan abubuwan guda biyu akwai bambance tsakanin su, ma yujibu a'zamal mukhalafa, wanda yake wajabta mafi girman sabani. Yanzu tsakanin annabi da Papa Roma, ai mafi girman sabani da ake samu kaf ya faru. To ya zaka ka hada su? Wa daraba mathalan lidhalika bi wujudi rabbi wa wujudi al-makhluqat. Ibn Taymiyyah da ya tayi sai ya buga misali, yanzu kamar ka ce da Allah da halittu duk ɗaya ne, da Allah da halittu da mahalicci da halittu duk ɗaya ne. Menene suke nufi a ƙarƙashin nan? Saboda ubangiji akwai shi, halittu ma kuma akwai su. To yanzu kaga suna da ishtiraki a wasu al'amura. Akwai Allah, akwai halittu, to kasantuwar akwai su in existence. To amma inda zaka da haka dubi, halittu fararru ne kuma ƙararru ne,
Allah kuwa tintin yana nan, kuma Allah zai ci gaba da yana nan, huwal awwalu wal akhir. To kaga ashe ishtirakin khaliq da makhluk a wajen kawai kayaninsu suna nan bai isa ya sa ka ce da Allah da halittu duk ɗaya ba ne, bai isa ba. mala yake cewa wa zakara fi mawdi'in akhar, a wani wurin kuma ibnu taymiya ya ambaci ba'd al-aqisa al-fasida, wasu daga cikin munanan kiyasi, haythu qala, inda ibnu taymiya yace kullu qiyasin dalla an-nass ala fasadi